kumaze san insha Allah nazo tare wato magana ta biyu kun san shi president Bazoum kai da kanka da kaga president Bazoum ka san aya Allah ce tun daga tseda shi president na fa indes tareya ba Allah nan ku diba irin abubuwan kuce kuce da aka yi tai saman kanshi yazo ya wuce aka tseda shi takara ta fa indes tareya ta kasa gaba da ta shugaban kasa aka yi tai ba abinda ba wadi akan shi ba yazo ya wuce aka zo aka zuba zabe yazo ya wuce Allah ne wasu to jama'a shi Allah ai shi ne mai zamani yayi shi kuma shi yake ba mutum mulki ga wanda yaso a lokacin da yaso kuma ba abuwan da ban hodi akan shi ba babu shi amma kun san shi mutum in tayya kana gane mahutar shi manuwar shi sai mu gane wannan mutumin mutum ne mai san ci gaban al'umma mutum ne mai san ci gaban kasar shi wannan haka ne di bayan da yake kwana yana tashi dan kasar ta zama da lafiya ko kai makin shi ne ka san wannan mutum ya bakin kokarin shi kuma amma alhamdulillah ko san me yasa nace muku alhamdulillah yau inda fuli ya wadi sai a ce fuli dan ya dawo fendes tarayya ina ganin kakakin ɗan adawa nan da kwana biyan duk wata siffa ta mutumin kirki sai da ya wadi akan bazo duk wata siffa ta mutum dai na kirki sai da ya wadi akan bazo na daya ya ce bazo sun yi bincike iya bincike har na kwakwab ba zan ba barawo bane na biyu ya ce sun yi bincike sun yi iyakar bincikensu jama'a bincike na yan adawa fa ya ce ba zan ba makareci bane ya ce sun yi bincike kwakwab ya ce ba zan ba azzalimi bane to jama'a adawa na to jama'a to inde lalle mutumin kirki ne kai kake so ka bi mutumin da a musulunta ma an zane siffofi na kirki wanda aka ce wanda suka wanda siffofin a bishi to ku matasa me muke jira kuma na biyu indan da magarin kake ma siyasa in dai ran da magarin kake ita siyasa kace ni ran garinmu ne dan gida to shi bazo me na ina ne dan gida ne eh ina ne bazo me abu mafi abu ne mafi sauki ba wane muka bari muka komo wajen kane to me matsala a ciki to ƴan uwa na matasa zan muku wani kira wallahi wannan azumin da muke mu ajiye shi mu sha ruwa wallahi mu ajiye shi mu sha ruwa wallahi mu ajiye wannan azumin mu sha ruwa saboda lokacin sha ruwan nan wayahi dan saboda a musulunci ba a ce kai ta yin azumi akwai azumin muka da a musulunci aka ce ayi to wallahi mu aje shi mu sha ruwa mu aje azumin nan mu sha ruwa kuma babu inda zan mu sha ruwa sai mu president Bazoum.